Assalamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya. A har kullum ni zamani riga ka banrufeba, a rayuwa ba zan rena ɗan adam ba. Mu'amala in za mu yi mu daina zamba, kowa da ranarsa ba zan rufe hakan ba. Idan ka zama wani yau gobe za a sa, Allah ka sanya mu dace a sanna alamu. Na faɗa wani a hannu baya suna, idan da masu wasu su ta binciken zancina. Yan maza mai tsaye ne mana ka kar da ka zana, ba a aika ragon kare farautar zamo. Shi a kushe gun kwari mabaraɗa shi da ƙwarya, lokacin abu mai kar mu je mu fara kaya. Tun da kurna mun san a girna tafi magarya, shi tuwo in har ba miya kira shi da gaya. Kyalishin shana kan jikin ƙasa ya yi zarya, mai gumi a ruwa shi ake kira mai karya. Tun da jaki mai kiyama da ɗaukar kaya, ashe manomi shi ne ya san kala da rakuya. Mai yi so don Allah akan shi mai tsaye kaya, ni a kogin so sani zane yau kaya. Asalin so a cikinsa ba a yin jayayya, so makaho ne tun da baya gane hanya. Farin ciki na masoya a fuska baya ɓoya, yawan farauci da ya gano gara bai saya. Tambari sautin nasa baya dai da garaya, ita kuma tafiya ta fi kyau da waigen baya. Bangare na kiran so a yanzu zan daga murya. So masoyin kar da suke zuci ta yi sanyi, idan rabo yaran sai akan ka sai kayi. Ya ba kyauta da masoyiya ta sai na yi, tunda ta zama tauraruwa a 'yan mata. A aso ta bone bai goguwa cikin zuci, sannarin so wasu gashi ba su yin bacci. So ruwa na zuma wani lokacin daci, wasu sai fara'ar so waɗansu sai kwanci. Munafikin soyayya ba zai ji daɗi ba, a rayuwa ba zai darajanta kauna ba. Bimbiya ta ba za na ba ta baya ba, ka so a so kai ke sanya zuci ta yi sanyi. Jani so sanna sanna dai na gaggawa, matsoraci shi baya da juriyar tsawa. Musabu ha hannun dama shi ka gaisawa, abinda ka shuka dole ka yi girbewa. Maciji bai da tabo a cikinsa ko kurji, inda ka ga ciki to gurin akwai hanji. Tun da gamji sara jikinsa baya ji, bai ke junan ba mu daina yin ganin kwanji. Fage na zaki ba za a bar ta kanta ba, da hankali nawa ba zan yi rashin tunani ba. A zahiri tabbas lahira akwai kallo, sa gajeren wando ka nemi yan kwallo. Tun da jirgin sama ba yawa ka sa gwalo, inda rai da rabo sanna sanna zan kullo. ni ne naku ɗan Small TV. To, ni ne mamallakin YouTube channel ɗin nan mai